baban Ramata. Salamu alaikum baban Ramata. A'a. Baban Ramata baban Ramata. Alhaji washa. Ai na zo kai ma ka bani da kuɗi ka mu gobe za mu tafi insha Allah. Gobe za ku je ina? Saudiya. Saudiya? Da safe. Nawa? 30,000. Kai kan kowa ya wallahi. You wipe one day dan ubanka. Wallahi kai dan kowa. Ka ne muka bani matsala tun a wurin nan. Dan ubanka to in ba ni da lokaci in ba ka bani ba nan. Zo mana zo. Zo shege farawo. Ni washa. Kullari buruku. Ni ba ka washa. Wai mutum zai je ganin annabi 25,000 naira bayan ya san 1.2 million kai a ni na wuf ai ba na ci shi Allah wadar a wuf kawai a na shege dan washa ka roƙo gidi ko yana da ganin da sa ali ko Allah kan nake kan ma zuwa kai wannan Allah ka sha hanya Allah wannan wajen na ku wallahi mutum da ya hawa ba sai ya fadi magana tafiya Saudiya yau wani ma ka ce yan kudaden nan 25,000 wallahi sauki da nan na 12 miliyan da nawa ma ai baban Ramata wannan bai raba kowa na ne bugun ba yaro ne idan mutum ya je boko akwai matsala yana je ba ya bata mun kaso ina so wai 1 miliyan da 30 Alhaji kai yanzu da hankalinka zaka bada wani miliyan da 25,000 har Saudiya wallahi duk wanda ya maka wannan dinkin ya iya dinki ka san idan kana da kuɗi sai ya maka wannan tambayar hari da ganin wannan tambayar tun nan da na fara ganin ka da kai da Alhaji Sabo ba ka wasa da naira na ga gaba dai kai ka fi su ma kama da kuɗi wai wannan uban gidan saboda hawa 1 2 3 har biyar hawa biyar ba kafin nan zo ko sasu a hada jaka karfe 7 da safe kai bai na zauna nan na jiya ka Alhaji Sabo baka wasa da naira. Alhaji Hassan washa ne. Alhaji Sabo baka wasa da naira. Alhaji Sabo baka wasa da naira. Ai kamar yadda aka yi alƙawari, ka san shi alƙawari ba wasa da shi. Alhaji Sabo baka wasa da naira. Ai dangane da alƙawari. Shi yasa na zo ina dan haɗe kan wannan kuɗaɗe ka san ni ba ni wasa da alƙawari especially aka ce alƙawarin kuɗi ne na maganar tafiya ba to kuɗin na zuwa sai kuɗin yan kuɗaɗen nake bi ina ta dan tattara ka san ba mu wasa da alƙawari especially na kuɗi ai wannan ina ga dan koran nan ko dan iskan nan naka bana da ni da baka shawara ne Allah a safara ta bana da ni da a safara ta ya zamu dora kar a zo man da mata Allah ki samu basu kar a zo man da mata Alhaji Alhaji Sabo baka wasa da naira ni da na fi ka zai iya kaga har na sa kudi tsiraici ne aka ce gaskiya da na sa Alhaji Sabo baka wasa da naira. Alhaji Sabo baka wasa da naira. Alhaji Sabo baka wasa da naira.
muka yi ma? 25. 25. Kawo nan mu gani, kawo nan. Safa mana. Ai, kai. Wannan kudin gona na wajen wancan yaro. Allah da sabo baka wasa da naira. Nan kwata ne nan, kwata ne nan. To kaga mun karasa Saudiya. Kwata ne nan. A'a, Allah na gaya maka shi sa abin nan ke sauki. Ka biya ni kuɗi kashi a gida. Ba haka muka yi. Nan rabin kwata ne nan, kwata ne nan. Eh? Kwatan rabi ne nan. Ka bani biyar ne ya rage ko? A Allah. Ka bani cikon kuɗin nan. Na so a ce amma sai an je a cika ma kuɗin nan. Ai Alhaji. Mai yana iya karewa a jirgin nan. Ba zai wallahi ba zai kare ba. Wannan tafiyar ba magana mai. Kawo Alhaji kawo. Wai ko jirgin ai na karka damu da gidan Alhaji. Na ga ko a matsale. Ka san a TV na saba ganin sa. Ina so in gansa zahiri. Ya ce ka kuɗi. Yauwa Alhaji magana Ka san zai iya komai akan kuɗi na. magana karka da Ka sani. ai karka. Iko Allah. Ha Alhaji. Wai sa kuɗi. Sai tafiya. Ba na je mana na san ba za ka cuce ni ba. Idan na je zan girga Alhaji. A shirya jaka gobe da safe karfe 7. Insha Allah. Gida yin karfe hida. Alhaji ba ka wasa da kuɗi. Uwar gida magana na ce mai. To Alhaji. Na je yara sun ce. Zan je a anso ka san babu lokaci sai mun haɗu.